Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka. Tasha da ta saba kawo muku rahotannin duniya akan duk wasu abubuwan da suke faruwa baki daya. Ga kanun labaran. Za ku ji cewa Sheikh Ahmad Gumi ya miƙa tayinsa akan tattaunawa da ƴan bindigan da suka yi garkuwa da ɗaliban garin Kurga. Haka kuma ƴan bindiga sun bayyana wasu manyan buƙatu domin sakin mutane 16 da suka yi garkuwa da su a gwanin gora. Wani fitaccen dan fashi Muhammad Dikwarda ya shigo hannu. Amma dan uwa kada ka manta idan wannan kanan shine farkon zuwan ka wannan channel din tamu mai albarka ka daure ka danna mana alamar subscribe. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Fitaccen malamin addinin Islama a Nigeria Sheikh Ahmad Gumi ya miƙa tayin shiga tsakani don fara tattaunawa da ƴan bindiga a ƙoƙarin kubutar da ɗaliban garin Kurga wanda kimaninsu ya kai mutane 287. Sheikh Ahmad Gumi ya gamo da kakkausar suka daga ɗaiɗaikun al'ummar ƙasar musamman ma a mabambantan dandalin sada zumunta kamar Twitter. Bayan tayin da ya miƙa na shiga tsakani don ceto ɗaliban firamare da sakandaren garin Kurga 287. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne ƴan bindiga suka farwa makarantun firamare da sakandaren garin Kurga da ke ƙaramar hukumar Cikum a jihar Kaduna tare da sace ɗalibai wajen 287. Wata sanarwar da ofishin gumiyoyi ya fitar ta bayyana aniyar malamin ta ganin ya taimaka wajen tattaunawa tsakanin gwamnatin Nigeria da ƴan bindiga a ƙoƙarin kubutar da ɗaliban. Sanarwar ta gumi ta ce akwai buƙatar gwamnatin ta yi amfani da salon da ta yi wajen kubutar da fasinjojin jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna da ƴan bindiga suka sace cikin watan Maris ɗin shekara ta 2022. Kazalika Sheikh Gumi ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kauce wa makamancin kuskuren da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wajen ƙin amincewa da tattaunawa tsakanin su da ƴan bindiga. Sanarwar ta ruwaito Gumi na cewa shirye yake ya shiga tattaunawar fahimtar juna don samun damar kubutar da ɗaliban na Kurga. Jihar Kaduna na cikin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da hare-haren ƴan bindiga masu satar mutane don kuɗin fansa wanda a yanzu haka suke tsare da tarin mutane da suka sace suke kuma jiran fansa. Rahotanni sun ce ƴan bindiga sun buƙaci naira 40,000,000,000 da mashina 150,000,000 da sauransu a matsayin kuɗin fansa domin su sako mutane 16 da aka sace daga yankin gwanin gora na jihar Kaduna. Wani shugaban al'ummar yankin Jahma Yusuf ya bayyana hakan a wata tattaunawa ta wayar tarho ranar Litini a Kaduna. Yusuf ya ce ƴan bindiga sun yi waya tare da neman naira 40,000,000,000 da motoci Hilux guda 11 da sababbin babura 150,000 domin sako mutane. Wannan shine karo na farko dai da ƴan bindigan suka yi irin wannan babbar buƙatar tun bayan da aka fara garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a Najeriya. A ranar 28 ga watan Fabrairu ƴan bindigan suka kashe wasu mazauna anguwar Auta da ke gwanin gora tare da yin awan gaba da wasu da dama. Bayan harin mazauna yankin a ranar 29 ga watan Fabrairu sun tare hanyar Kaduna zuwa Abuja na tsawon sa'o'i da dama. Yusuf ya ce ƴan bindigan sun kai wa al'ummar garin hari sau biyu a cikin makon. Ya ce ƴan fashin sun tuntuɓe su suna neman naira 40,000,000,000 da motoci Hilux guda 11 da babura 150,000 domin sako mutane 16 da suke tsare da su, in ji shi. An yi garkuwa da su sau biyu a kwanaki 4. A hari na farko an yi garkuwa da mutane 3 yayin da a hari na biyu kuma aka sace mutane 13. Ya ce al'ummar da ke cikin birnin Gwari da ke waye akwai maɓoyar ƴan bindiga, inda ya ce kafa sansanin sojoji a wajen zai magance miyagun ayyukan yankin, inda ya ƙara da cewa suna so a kawo masu agaji ta hanyar kafa sansanin sojoji da za su kare al'ummar saboda ƴan fashi sun addabi yankin, in ji su. Daga al'ummar har zuwa birnin Gwari mai nisan sama da kilomita 150 yanki ne na daji, sojoji na ƙoƙari ƙwarai da gaske duk da cewa sun fi ƙarfinsu ƴan ta'addan. Da na lokacin da muka yi kira na damuwa suna ƙoƙarin zuwa. Wannan shine jawabin Yusuf.
wani fitaccen dan fashi Muhammad Dikwar da ya shigo hannu dan uwa kada ka manta idan wannan karan shine farko zuwan ka wannan channel din tamu mai albarka ka daure ka danna mana alamar subscribe wannan shi zai ba mu daman kawo muku sauraron rubutanni akan duk wasu abubuwan da suke faruwa baki daya.